Assalamu alaikum masoyana, kamar kullum sunana Hamisu Sa'idu Yusuf wanda kuka fi sani da Hamisu Breaker Dorayi. Ina mai farin cikin sanar muku da cewa mun buɗe sabon YouTube channel mai suna HB Record wanda zai dinga kawo muku sababbin waƙoƙina da kuma waɗanda suke under record level dina. Nagode, kada ku manta sunan channel din HB Record. HB Record za ku dinga samun sababbin waƙoƙi. Ku bani kiɗan ɗan China maza ta wasa gayya a tarihi ban ji wani ya fi ka shiri ba. Yes kawu bismillahi ilahi ya alhayyu ilahi aya man huwa hayyu la ya mutu ya Allah dafa. Yes kawu ya Allah kama kun ji taken yes kawu ya Allah.